Kawu Dan Sarki ne mawaƙin da zamu iya ce muku yake taka rawar gani a shekarar 2022. Duba da yadda muka yiwo bincike kuma muka yiwo nazari sosai a dukkan wasu waƙoƙi da yake fitarwa. Waƙoƙi ne wannan duniya take sauraron su, take jin ta kuma take yabawa da ita. Kai dan waye da haka kasance bako a channel din ta mai albarka mai suna Siraju Tutorial. Tabbas zan so da kadan namun kalmar nan ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin hakan ne zai tabbatar da wannan channel din ta mai albarka kana bibiyar ita kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun ayyuka da take kama, musamman wannan shafo fitattun mawaƙa wanda suke taka rawar gani a fadin Najeriya. Kai kanka tabbas zaka yi danna mana kalmar nan ta alamar like da kuma alamar share da kuma alamar subscribe, domin hakan ne zai ƙara tabbatar da channel din kana bibiyar ta kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun aika da take yi ma a kowane lokaci. Na tabbata da cewa kai kanka tabbas wannan fasihin ma'i mai suna Kawu Dan Sarki ina taka rawar da cancanci ai ba masa kuma a jinjina masa a bashi dukkan wani award da ake ba kowane fasihin ma'i wanda yake taka rawar gani sosai a fadin Najeriya. Kai kanka tabbas idan kai mana hakan ne zai ƙara tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Duba da wannan fitaccen mawaƙi yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙi masu daɗi, wannan masoyan suke jin daɗi suke yaba da su, aka yi sa muka yi wannan bidiyo kai tsaye domin mu faranta masoyan nashi su tabbatar da cewa wannan fasihin fa mawaƙi yana nan kuma yana taka rawar da cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa. Fatan za ku yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da na Facebook domin ku tabbatar da channel ɗin kuna bibiyar da ita kuma kuna bibiyar da dukkan wasu fitattun ayyuka da take kama muku wanda ya shafi wa'annan fasihin mawaƙa wanda suke taka rawar gani sosai a fadin Najeriya. Har tabbatar da cewa hakan ne zai matuƙar ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da dagewa da kuma inganta muku ayyukan mu iri daban-daban kuma a kowane lokaci. Kusan dole a nan zamu iya ce muku kuma ku kusan ƙarshen bidiyon, muna fata ku kasance da mu a dukkan shirye-shiryen da muke kawo domin haka ne zai tabbatar da wannan channel ta mai albarka kana bibiyar ita kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun ayyuka da take kama, musamman wannan shafo fitattun mawaƙa wanda suke taka rawar gani a fadin Najeriya. Kai kanka tabbas zaka yi danna mana kalmar nan ta alamar like da kuma alamar share da kuma alamar subscribe, domin haka ne zai ƙara tabbatar da channel ɗin kana bibiyar ita kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun ayyuka da take yi ma a kowane lokaci. Na tabbata da cewa kai kanka tabbas wannan fasihin ma'i mai suna Kawu Dan Sarki ina taka rawar da cancanci ai ba masa kuma a jinjina masa a bashi dukkan wani award da ake ba kowane fasihin ma'i wanda yake taka rawar gani sosai a fadin Najeriya. Kai kanka tabbas idan kai mana hakan ne zai ƙara tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Duba da wannan fitaccen mawaƙi yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙi masu daɗi, wannan masoyan suke jin daɗi suke yaba da su, aka yi sa muka yi wannan bidiyo kai tsaye domin mu faranta masoyan nashi su tabbatar da cewa wannan fasihin fa mawaƙi yana nan kuma yana taka rawar da cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa. Fatan za ku yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da na Facebook domin ku tabbatar da channel ɗin kuna bibiyar da ita kuma kuna bibiyar da dukkan wasu fitattun ayyuka da take kama muku wanda ya shafi wa'annan fasihin mawaƙa wanda suke taka rawar gani sosai a fadin Najeriya. Har tabbatar da cewa hakan ne zai matuƙar ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da dagewa da kuma inganta muku ayyukan mu iri daban-daban kuma a kowane lokaci. Kusan dole a nan zamu iya ce muku kuma ku kusan ƙarshen bidiyon, muna fata ku kasance da mu a dukkan shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka. Sai mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon shirin kuma a cikin channel ɗin ta mai albarka.